يا حامل القرآن قد خصك الرحمن. wannan ko ina yi tun da nake neman shi gashi mu durai ta rasu kai rage ta nema ina ka shiga samu ne rashi da doka ta rasu Nafisa na me Nafisa a da wasa kake da gaskiya ma tazu na ba maka da ita ba na faɗa ma kuma kake ta Nafisa yi wallahi ta mutu don Allah ta mutu shikenan ya mutu tunda ya riga ya mutu kawai a haɗa su abin da suka da duka abin da ya kamata shikenan binne su kawai za a kaiwa